Sarauniya 24 TV, tashar al'umma. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa. Masoya mawaƙan da ke tashi a wannan zamanin, sana ku like ɗin wannan bidiyon. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a kuma wannan tashar tamu mai albarka, wato mai suna Sarauniya 24 TV. Mai sauraro barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau mun tawo muku da dan tsokaci wato game da sakin album din wato na Umar M Sharif. Umar M Sharif fitaccen mawaki ne wanda ya tashi sosai a fadin duniya. Fitaccen mawaki ne wanda ya rera wakar soyayya. Sai ku biyo mutum daga farkon bidiyon har karshe domin jin ranar da fitaccen mawakin zai saki album din nashi, kuma domin samun album din nashi a cikin wannan tasha ta mai albarka da zarar ya dora. Kada ku manta ku danna alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun dora. Masu sauraron mu, kamar da kuka sani, wannan tasha ta mu tasha ce wacce ta saba kawo muku wato waƙoƙi, fitattun waƙoƙi masu daɗi wato na fitattun mawaƙa, da kuma sharhi game da abin da yake faruwa tsakanin wato cece kuce akan wato mawaƙan da ke a masana'antar Kannywood. Kamar da kuka sani, fitaccen mawaƙi Umar M Sharif ya saba sakin wato waƙoƙin na cikin album ɗin nashi ne tun a farkon shekarar wato 2022. Duba da fitaccen mawaƙin Umar M Sharif ya bayyana cewa zai saki wannan waƙoƙin, amma ya samu wato wasu matsaloli wanda su ne suka ja wato bai saki wato waɗannan waƙoƙi ba wato na cikin album ɗin nashi na shekarar 2022. Misalo, idan kana bibiyan wato a cikin wannan tashar tamu, za a ga muna kawo muku wato abin da ya shafi wato fitattun mawaƙa ne a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Kar ka manta, idan hanyar mai famfon da ya saka wato a cikin wannan tashar tamu, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa. Umar M Sharif ya bayyana cewa yana bayawa masoyansa haƙuri, duba da ya bayyana cewa zai fara sakin waƙoƙin wato da ke cikin album ɗin nashi wato a yau ɗin nan ne. Duba da haka, duba da wasu matsaloli da suke faruwa, Umar M Sharif yana mai bayar da haƙuri wato ga masoyansa. Ya bayyana cewa Umar M Sharif ya bayyana cewa zai saki wato wannan waƙoƙin ne wato a ranar Juma'a insha Allah. Kada ka manta, idan har yana kana so samu wato wannan fitattun waƙoƙin na fitaccen mawaƙin wato Umar M Sharif, to ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawa, ta yadda da zarar ya dora wato zaka samu wannan waƙa a cikin tashar tamu mai albarka. Mai sauraro, kar ka manta, kana tabbata za ka share din wannan bidiyon wato zuwa group na WhatsApp har ma da Facebook, wanda haka ne zai tabbatar mana da cewa kana bibiyar mu wato a cikin wannan tashar tamu, kuma kana sa abin da muke kawo a ciki. Kada ku manta ku share din wannan bidiyon wato zuwa group din naku na Facebook har ma da WhatsApp. Mun gode, ku ci gaba da bibiyar mu wato a cikin wannan tashar tamu mai albarka mai suna Sarauniya 24 TV domin samun ingantattun shirye-shirye wato masu ƙayatarwa har ma da nishaɗantarwa. Kamar yadda kuka sani, wato fitaccen mawaƙin mai shahararre wato Umar M Sharif mawaƙi ne wanda ya saba kawo muku wato waƙoƙi na soyayya, wanda ya fi ƙarfi ne wajen rera waƙar soyayya, kuma na tabbata masoyan Umar M Sharif suna son waƙoƙinsa sosai, kuma suna bibiyar shi a duk lokacin da ya saka waƙoƙin wato a cikin tashar tasa da albarka. Kada ku manta, Umar M Sharif fitaccen mawaƙi ne wanda ya tashe sosai a faɗin duniya, wanda kuma har yanzu tauraruwarsa tana haskawa wato a faɗin duniya. Ci gaba da bibiyan mu wato a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin samun ingantattun shirye-shiryen wato a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar dai ku manta ku like akan wannan bidiyon, domin haka ne zai tabbatar mana da cewa bidiyon ya burge ku kuma ya ƙayatar da ku. Mun gode da ziyartar wannan tasha mai albarka wato mai suna Sarauniya 24 TV. Za mu dan saka muku wato wata fitaccen waka mai daɗi wadda na tabbata wannan waka ita wadda wata ta ɗaga a fadin duniya. Sai ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Yanzu ba tare da bata lokaci ba, za mu saka muku wato wannan fitaccen wakar wato ta Umar M Sharif. Banan ƙaunar ki cikin zuciya, kiban soyayya na zo kiban. Ni falal